Allah. Magajiya! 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 La ilaha illallah ta faru. Na rantsa da girman Allah ta. Magajiya! Na'am, mai gida. Ta faru wallahi. Irin wannan kira haka. To. Haba mai gida, kaga fa yanda kai abin sharar. Ina Ya sharar. faru mai gida. Ina sharar gurin nan. Na ba almajirai sun zubar da ita. Shi kenan kawai. Me ya faru mai gida? A ba komai. Ni ba kawai ki sa kawai a kai ni can inda aka yi yaran. Dan girman Allah. Ko mai gida me yake damun ka ne? A dan girman Allah ka. Ce maka dai fa na ba almajirai shara sun zubar. Kira almajiran da za kai sharar ni ba da kai inda aka kai sharar. Shara! An kai da shara. An kai ta an zubar. La ilaha illa. Sharar nan akwai relationship tsakanina da ita. Kai da sharar? Akwai. Ani da ban gane wannan relation. Akwai dangantaka tsakanina da sharar. Akwai dangantaka. Ni da sharar. Akwai aminantaka. Yanzu mai gida. To ina ka taba ji in ba kai ba mai gida a ce dan adam. Dan adam ana hada shi da shara. Shara da ake zuwa a zubar ka hada ta da dan adam ka ce kuna da dangantaka da shara. Anya mai gida ba a maka jifa ba ko anya san mu bai kama jikinka ba? Ina ga miki akwai alaka tsakanina da ita. Allah. Da kai da shara. Dan ba akwai alaka ba Allah ya tsire mu. Magajiya ki faɗa mu. Yaran nan ki nemo da suka yi nugun sharan nan. Wannan gida ce kake nemo yara su kai ka gurin shara. Can sun watsa ta bakin ruwa. La ilaha To illallah. ka to ba gwada ta hara ta bakin ruwa ina zan nemo ta. Kuɗi na ne a Dan ciki. gare. Kuɗi na ne a ciki. Me kake faɗe? Kuɗi na ne a Me ciki. yasa kuɗi cikin shara mai gida? Adanawa. Kuɗi mai gida. Da guri guda. Kuɗi. Ƙwarai kuwa. Wallahi mai gida ba ka da kirki. Mugun halinka shi ya ka kaddara ta sa na zubar da shara na ba almajiran sharan nan suka zubar da ita. Na ranne da Allah da kuɗi. La ilaha illallah. Mugun halinka ne wallahi ya bi ka. Oyo Allah na wallahi Mugun Allah. halinka ne Ni shi ya kun yi ka ga tafiya ta. Oyo Allah. Wallahi Allah ya tsara. Oyo Allah na. Oyo Allah na. Billahi la ilaha illa huwa. Kin tuce ni. Na ranne da girman Allah ya hahuwa. Allah ya tsari a cikin tarbi don buhu mu ban ki sai ne. Billahi oyo Allah na. Oyo. Salamu alaikum. Au, na wuni. A gari? Na gajiya. A gida? Lafiya kalau wallahi. Madalla. Yawa. Har kuma zai kama ruwa. Dai wallahi Me tallahi yake kuma. faruwa? Kai, wallahi dai matsala ne dai akan yarinyar nan. Maganar sallah ce? Kai, ai yanzu abubuwan ba sun canza. Wancan matsalar bangaren karatu waye na an samu canji a bangaren. Yanzu wani salo ta dauka kuma da ba. Yanzu da ce ta kawo ruwan nan. Akalla ba a kasar ba in sai a uku ba ta kawo shi. Awo, ba laulayi. Kawo yarinyar nan fa ni ko can da fitsari ban gani ba. Ai, ka san mahaifiyarta ma haka take. Haka muke fama da ita ma ta samu juna. Ai, sai haƙuri mata ai. To, ni dai gaskiya yanzu wata shawara na zo da ita. Ina tunanin yarinyar nan tunda haka yar uwa ce, ita ba abin araba da ita ba. Gaskiya. Amma ni na taron cewa tun na je latar kanya, na ga wata yan bayin latara. Ali. Kakka je burjin ku bai zo ɗaya ba. Dan samun ka ya je ya noki. Riga wallahi sai ta koɗe ta baya. Haka yarinyar nan mai kashin arziki ce, arzikin ku ne ya zo ɗaya. A burjin ku muka duba sannan aka yi auren. Sannan yanzu ka zo ka aure ta, burjin ku bai zo ɗaya ba. Ka zo tun kana samu ne ka zo rigar da za ka sa ma sai an zo an baka abu. Wallahi tallahi. Ai kawo abun bayan kaman haka din ne. Yanzu wannan riga fa Allah sai rashin kwanciyar hankali. Ta kusa ci ɗaya a jiki. Wannan ba hiya wannan ba kai ne ka samu kan zana. Kuma sannan ana je wajen wannan malam kan basisi. Da hagu yake yin istihara. Da hagu yake yin istihararsa. Kan ma ka sake ka ne. Ka malamai na. Ka malamai na a gari da yawa. Wanda muka zo aka duban auren naka sana aka aura ma yarinya. Ita ku an tawa man dalaka ina da wannan ya ma ina zuwa ne muka. Ba da ko shi. To, da kake na ko tafi? Da ka zan da mun. Oke, to ba matsala. Ai, wannan har kalla. Salamu alaikum. Na'am, na dawo ina gida. A wallahi ban gani ba. Yanzu dai na dawo sai na ga miss call ɗinka. To, shike ne ba da hannun zabi. Wallahi inda na san cewa za ka koma kasuwa. Wallahi ba zan mu kira ka ba. Khadija! Ina ina?
Gani. Ba lafiya? Wallahi lafiya ƙalau. Mai gidana ne wallahi ya kira ni wai na koma kasuwa. Yana son gani. Wai yaushe ma ka shigo gidan nan ko cikin ɗaki baka shigo daga zaman ka a daina na Miss call ɗin shi na gani shi ne na bi amma inda na san zan kira shi ya ce min ne koma kasuwa ko wallahi ba zan kira. gaskiya ya ka kashe wayan ka yanzu ka koma kasuwa karfe nawa yanzu kana ji magana ma fata. Dole zan koma saboda na kira shi ya ce min da amma inda ban kira shi bane kin ga babu damu. Kin gane kawai dai ina mai baki hakuri. Yanzu nan zan da insha Allah. Ka kwanta da kafin ta. A sai dai ki ɗauko min kulle gidan kawai sai ki bacci in na dawo duk mun dare zan kire shi. Mai gida na fa in dai dan Allah ya ku. Allah sai Allah kare Allah ya mun da kai lafiya. Saura kawai ku ganna ina yawo a titi ina rubutu bisa iska. Kawai shi ya rage. Kuma abin har ya kai ga haka? To, a ranmu in ba haka ba. Ta ɗaya. Gashi nan duk ka bi ka ƙare ma jama'a. Da malam yaro da kuzarinka da komai amma ka gani yanzu. Taka so ka ji yadda malam yake min faɗa da. Akan rashin yin karatu ko? Yi mana. Ce yaro bai san wuta ba ne sai ya dafa. Gaskiya ne. Ba kai yanzu ka je ka dafa wutar. A cikin masu sauka dama ai kana ɗaya daga cikin amma yanzu ka ga yara sun zo sun shige gaban ka saboda Allah. Ba yanzu ban ji daɗin wannan al'amarin gaskiya. Yanzu a ranma in ban zauna ni da ita na faɗa mata gaskiya ba wa zai faɗa mata. To, ko ni ne nake ganin kamar na saɓa lamba. Babba addu'a ta Allah ya gane da ita. Kuma duk macen da ke da hali irin nata. Ya Ubangiji ya Allah ka gane da ita ta gane kuskure. Amin. Saboda wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Abin da nake tunani bai yiwuwa a ce kana cikin irin wannan matsalar a ranma. A ce ko da Allah ya sa ka yi aure ka haifa ba. A ce wani ya ga iyalinsa ya ce yana so. Sai a bakka da su. Ko ba haka ba ne? To, ya za a yi mutum ya ɗauki, ya sani dai, ka sani dai kai da kanka ya za a yi ka ɗauki mace mai irin wannan halin kai gidanka. Wallahi ba zai taɓa yi ba. Ba ban ji daɗin wannan abin ba wallahi. Wallahi ban ji daɗi ba. Sai dai za mu tsaya kada addu'a. Da mu da iyayen mu duka gaba ɗaya addu'a za mu yi na. Ita ce addu'a kawai. Allah Ubangiji ya fitar da mu. Ba na son wannan yawwa ba na so yawwa. Na rantsi da girman Allah ko ka ba ni kuɗi na yawwa ko ne maka sai ka da yawwa 10,000 ba. Ni dai ka ji me na ce yawwa magana Allah haƙuri na ya ƙare yawwa. Da kuma me ya faru ka shigo nan kuma ba fara'a ba walwala haka. Wancan mutumin dai wai ya bani naira 10,000 ta na je shekaran jiya na je yau ma na je wai ba ma yaran na kuma kira shi wai zai dinga ce min kala haba da Allah mutane suna da san zuciya. Yaya na san ka fi ƙarfin 10,000 me 10,000 kuma ya kaso kana ta mai haba da. Ina fi ƙarfin ta amma ai sai kai mun magana mai daɗi ko yauwa to shine ai. Yaya haƙuri fa ake yi da mutane yau da gobe ya wuce wasa. Haƙuri fa kin san ina yi. Ke kanki shaida ce ko kin sani ina yi ko? Na sani ya sai ka ƙara yin haƙuri ka ƙara danne zuciyarka. In bai baka ba ai zai baka ba ka san ina mutum zai maka rana. Ka yi saboda Allah zai dawo maka in Allah ya yi. Shi ne ka zo kana ta wani fusata kana ta wannan. 10,000 fa. 10,000 fa. Na san ka fi ƙarfin 10,000 yaya. Ba auren ba, ba auren ba, ba. Madaki sun yi. Kusa da kika zo gidan nan taɓa girkin da daɗi na yau ba. Harina. Wallahi Allah bai taɓa girkin da ya daɗi. Na gode. Kusan ne? Abincin ba a ci ko. To da akwai wani abu da ba na so na faɗa miki amma bari na faɗa miki saboda jin daɗin wannan girkin.
ina min wasu abubuwa ba na jin daɗi kuma ba na so mu dinga yawan samun saɓani. Ka faɗa min ko menene zan biya. Me riban ne dan Allah ne ne jin daɗi a shiga makota ai aike nake shiga ina nema. Bayan neman yaro ai duk da kake kina zuwa gidan ki zo na kwana ta hirmi isa ran na da ne wajen minti 30 wajen kai ni kai na bana jin daɗi a ce ko ni shi na da mu duk da yake to ki sani wannan abubuwan fa da kike yi haramun ne kina fita mala'iku ne suke tsine yi kada ki sake kin ji na dena ba sai yawa yayi murmushi to saboda jin daɗin wannan girkin da take zan miki tafi ci amma ni naira 100 naira 100 sai mun mangoro kawai mangoro yake su ya yi ciwo da ne ba auren ba ba auren. Salamu alaikum. Nan ne? Wane ne? An ji ai na ɗauka ba kowa ne. Wallahi ina nan. Ina wuni an? lafiya Lafiya lau. ya gida Lafiya lau ya ya gida. wajen su Maryam din A lafiya lau. duk kowa dai lafiya kun Lafiya lau. alhamdulillah yara nan na shi kuma kazo da wannan mutum ya fita A lafiya lau dama ke na so in samu. Lafiya dai ku. To lafiya dai da sauki dai an. To, Wallahi an ce abinda Maryam ne take yi ba ta so. wani abin take naka Wai ba zan fita ba. Sai ta fi son in zanna in ta kallon ta. Haka ake rayuwa. Yanzu misali abinci idan ya ƙare cewa zai kawo mana. Dole fa sai na fita za a samu. yanzu tana nufin dole ka daina fita ka dinga zama ka sa ta gaba kamar muduri kana kallon ta. Kuma dai ki. To shi menene dalilin rashin fitar taka? Ina so in ji wannan. Ka tambaye ta meye dalilin da ta hana ka fita? Na tambaye ta wai saboda wai idan na fita waje wai dan kan wata ta gani take ta. Ha, yaro man kaza. Kai rayuwa. To gaskiya ya kamata in je gidan nan. Ka yi haƙuri. Yanzu nan zan ɗauki mayafina da ta dan gwara ma in kira mai gida a waya in gaya mishi dan ban ga zama ba. Domin yarinyar nan ba za mu yarda da gidan nan ba. Yawwa an aurar da ita mu kanmu yanzu cikin gidan kaka muke da kanmu. Ballantana ta karkato ta dawo. Abin ya mana yawa. Da haka zan je in same ta. Zan dawo da kunne kuma insha Allah za a zo na lafiya ba za ka kuma ganin ta. Kuma gaskiya a ce kuma bayan nan ma wata sa'i wallahi idan na kawo mata nama ya ce wai kashi yayi yawa. Ka ce me? In na kawo mata nama ya ce wai kashi yayi yawa. Nama. Eh. He, in ka kawo mata ya ce kashi yayi yawa. A kuma ma nama kuke ci yanzu bayan har ma nama take ci amma take wannan iskancin. La ilaha illallah. Ni dama dan dai kai ta faɗa ne a ce na dinga na fara tsogon. Allah shi yasa na faɗa mai. A lalle Maryam ta samu gindin to ni a kamun kashin mana. Yo kawun naka ko kashin ya kamun ni ba na barara kan tauye shi ba. Ka kyale ta ci uban ta zan je. A wannan ni da ke ne an ba wanda ya sani. To ba matsala zan je in ja mata kunne. Kuma ba lalle in ja mata kunne yadda za ta gane ma ka ga mun. Zan ja mata kunne. Nagode. To shikenan. Bari je. To ka gaida gida. Allah ba da sa ka ci gaba da hakuri. Nagode. Yawwa ina nan zuwa. Kila ma a riga ka zuwa gida. Wani abin da ma yake ban mamaki. Wai hanna mama yake siya yana kai wa Maryam. Wai Maryam tana cewa wai kashi yake ka mata ba nama ba. To dan ubanta ba ga kawunta ne ina tare da shi a cikin gida kimanin shekara 3. Tun daga naman da aka ce a yi riri amarya aka kawo mini shi da daddare har kama yanzu shekara 3 ban sake ganin ko kashi a tsakar gida ba. Sai dai ya je da kuɗin nashi ya je ya baje su a tabarmar caca. Yar banza aka haɗu da ni wallahi zan je gida in same ta. Yaki, haya, bude. Ta safa ta yaro ce. Yammaci sai kakanai ba ma uba ne ba. Mu je wasa. Allah kuwa yawa. Haka kace? Mu je. To ashe dan koyo ne kai. Na ji. Ham, za. A ba. Kai ƙarya ne. Mu je. Haka aka me kake bukata? Ki 7. 7 ko? To shikenan. Ko ka ci 7 ko ka danni. Mu je. Mu je 7 ko? Aha. Mu kuma. Ha! Ya! Ki nemi abin da nake so. Aya! Karbi. Ka duba. Ba da kuɗi. Kai. Kai. Dan ci kutumar ubanka. Me yayi? Daga gaskiya? Da ka wannan. A gaban sa akai ai. Banan. Bani kuɗi na kaji.
A ga gashi nan na samu. Ya sa maka shi sa nace ba zan Muje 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 muje. Allah ba mai rabo sa ni. Muje muje. Yanki. Ta ta ta. Ta dakatar da kai kuma. Muje da zuwa. Kai ya halak. Kai ya haram. Nufin ka? Da kokari ya kake wallahi. Na dakatar da kai. Muje zuwa. Ci biyu. Ta kare. Ha, ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi, ba ni kuɗi, ba ni kuɗi. An sha. Haka aka yi. Mu in muka zauna sai mu mutum kankat. Ka ga mu nan. Yanki. Ni daɗi na da abin nan gaskiya. In ka ci in baka ci ba baka ci ba. Me yayi? A ba komai. Me yayi? A ba komai. Shi ya ci kuɗin ka. Ba komai ba komai. Ba komai. Ni da kai ya zan gani. Allah za ka ƙara magana. Hai. Kina abin da raina yake so. Allah za ka ƙara magana. Mu je. Ai. Allah za ka ƙara magana. Dan buhun ubanka. Ba ka da shi? Mu je. Kwanzan kwanciro. A ƙarya ne. To sai ka duba. An haɗe wannan. Da me za a haɗe? Ba haka nake ba. An ci. Baba na ka gara ne kiba. To shi ne yana da. Ba komai. Ni da kai nake ni da kai. Ba zan maka ba, ba zan maka ba. Ba zan maka ba. Kai dan uban kai dai ka ci uban ka. Me ya rage? Ya a zuba ko kuwa? Zan ke magana dan iska. Na zuba ko kuwa? Ga ita kai nashi. Na zuba ko kuwa? A zuba mana. Shikenan ba ni kuɗi. Alhaji ya take. Ba zan yi da naira 100 ba. Ni yanzu ban da komai. Sai me? Sai gida. Gida shi na fi so. Yawwa. Mun ci an ci mu. Ka ga mu kullum. Na gan shi. Yawwa. Yanki. Ya sa mu kullun gida in na ci wannan gidan kana Kai kuma me kasa? Me kasa? Na saka maka waya. Da me? Da mu kullun gida na ni ba. Ina mu kullun gida? Mu kullun ai ka san bana yau da shi. Gida irin gida ne da kai irin. Sami a turmin nan ya san dai turmin nan ya fi karfin. Yanki. Allah ya ba mu rabo ta. Ha. Gane mu. Gane mu. Bare ku. Kai haka? A ta dakatar da kai. To sai ka je wasa mu gani. Yawwa. Mu je. Haka ka ce? To ja da nara. Na ja. Yawwa. Ha, ka gani?